Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa musulmai maza da mata. A yau dai za mu yi muku bayani akan yadda ake yin wankan janaba. To shi wankan janaba ya kasu kaso biyu. Yanzu za mu fara kawo muku kashi na farko, kana mu kawo muku kashi na biyu. Abin da ake buƙata mai wanka ya yi shi ne, za ka samu ruwa mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Bayan ka samu ruwanka mai tsarki mai tsarkakewa, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa kuma shine wanda launinsa bai canza ba ko ɗanɗanonsa. Bayan ka samu wannan ruwan, za ka kai ruwanka makewayi, a roba ne ko kuma a buta ne, ko dai idan a abu mai faɗi ka kai ruwa, to abin da ake buƙata ka yi shine, za ka karkato da wannan mazubi na ruwan, sai ka wanke hannayenka sau uku. Bayan ka wanke hannayenka sau uku, sai kuma ka sa hannunka a cikin ruwan nan ka ɗebo, sai ka wanke al'aurarka. Yayin da kake wankewa, to daga nan ne niyya ta fara. Bayan ka yi wannan kuma, sai kuma ka kuma sa hannunka ka ɗebo ruwa yanda dai ba zai baka wata matsala a tare da kai ba. Sai ka ɗebo ruwa yanda za ka zuba shi a kanka. Idan ka ɗebo ruwan nan, za ka cuccuɗa gashin kanka ya shiga ko'ina kafofin gashinka. Bayan ka gama wannan kuma, za ka ɗaura alwala. Yanda ake yin alwala, yanda kake yin alwalarka idan za ka yi sallah ko idan za ki yi sallah, yanda kike yin alwalarki to haka za ki yi. Bayan ka yi wannan, abu ɗaya ne kawai zai kawo bambanci da yanda kake yin alwala, sai dai shi ba za ka wanke ƙafarka ba. Ba a wanke ƙafa. Ba za ka wanke ƙafarka ba. Bayan ka gama wannan ɗaura alwala taka, sai kuma ka zo ka ɗebi ruwa, sai ka zuba a ɓarin jikinka na dama. Idan ka zuba a ɓarin jikinka na dama, ka wanke shi tare da cuccuɗawa. Bayan ka gama wannan, sai kuma ka juyo ɓarin jikinka na hagu. Shi ma haka za ka zuba ruwan nan tare da cuccuɗawa, ka wanke shi. Bayan kuma ka gama wannan, sai ka ɗebi ruwan ka zuba jikinka ko'ina da ina, ka tabbatar da ya samu ruwan na ya je ko'ina. Idan ka wanke, kana gama wannan, sai kuma ka zo ka wanke ƙafarka ta dama, kana ka wanke ƙafarka ta hagu. To wanka ya kammala. Daga nan za ka iya zuwa ka yi sallarka, falillahi alhamdu. Mun kawo muku wanka kashi na ɗaya, yanzu kuma za mu kawo muku wanka kashi na biyu. Shi kuma abin da ake buƙata a wanka kashi na biyu shine, shi ma dai kamar wancan ne. Za ka samu ruwanka mai tsarki mai tsarkakewa, wanda yauwa. Shi kuma kashi na biyu, abin da ake buƙata a cikinsa shine, a yayin da ka zo za ka shiga cikin wannan ruwa, za ka fara yin niyya za ka fara yi. Idan ruwan da yake kusa da kai, walau kogi ne ko kuma swimming pool ne ko kuma kududdufi ne, duk something da abin da yake kusa da kai. Bayan ka yi niyya, za ka faɗa cikin ko kududdufi ne ko ma dai wa'inda na kawo muku ne. Idan ka yi niyyarka, kawai za ka faɗa ciki. Bayan ka faɗa ciki, ka tabbatar da ko'ina da ina ruwa ya gama jikinka, to daga lokacin ne ka yi wanka. Idan ka fito, kawai abin da ake buƙata mutum ya yi shine, za ka kuskura baki, sannan kuma za ka yi shaƙar ruwa a hancinka. Shi kenan, wanka ya gamu. ‘Yan uwa musulmai, mun gode, ku ci gaba da sauraron mu. Za mu dinga kawo muku wasu abubuwa wanda suka shige muku duhu akan yadda za ka gudanar da addininka. Alhamdulillahi, mun gode yanda kuke bibiyan mu a channel ɗinmu mai suna Makurdi TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin Makurdi TV. Mun gode.